Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka da zuwa Wadata TV channel mai albarka. A yau ne insha Allahu za mu kawo muku maganin rage nauyi, yadda in ka yi nauyi da yawa abubuwa in za ka yi suna baka wahala. Tashi kai wancan, yi wancan, yi kaza, abu yana baka wahala dai. To yau za mu baka yadda za ka yi ka gyara kanka da kanka insha Allah, a samu lafiya, a warke bi iznillahi ta'ala. A yau ne insha Allahu za mu kawo muku yadda za ka yi aiki da waɗannan abubuwa da za mu lissafa ma, mu nuna ma yadda za ka yi aiki da su ɗaya bayan ɗaya a dace bi iznillahi ta'ala. Amma ɗan uwa, muna son in ka fara kallon wannan bidiyon, duk yadda za a yi ka biyo ɗaya bayan ɗaya ka kalle shi har ƙarshe. Saboda menene? Saboda ka yi abin da muke son ka yi gaba ɗaya, kar a samu matsala insha Allahu. In Allah ya yarda, in dai ka yi yadda muka ce ka yi, in Allah ya yarda za a samu waraka bi iznillahi ta'ala. Za ka warke, za ka koma yadda kake da. Ƙibarka za ta zaizaye, za ta koma yadda take da insha Allahu. In dai ka biyo mu, ka daure ɗan uwa, ka kalli wannan bidiyon har ƙarshe. Insha Allahu, in dai ka kalle shi har ƙarshe, za a samu waraka, za a dace bi iznillahi ta'ala. Idan kuma ya kasance kai baƙo ne a wannan channel tamu mai albarka, to za ka iya yi mana subscribe idan kana buƙatar wasu magungunan nan gaba. In kuma bidiyon nan namu ya burge ka, za ka iya yi mana liking, kuma za ka iya yin share ɗin shi ga 'yan uwa musulmai saboda su amfana da shi. Mun gode, mu je zuwa. Yauwa, idan ka tashi sai ka kawo kofi. Bayan ka kawo kofi, sai ka kawo wannan gashi, kuna gani dai? To sai ka kawo lemon tsami. Kawo lemon tsami. In ka tashi ka ɗauko wanda dai bai cika nuna sosai ba. Shi bai nuna sosai ba, bai dai nuna sosai ba dai. Ɗanyen lemon tsami za ka samu. Ɗanyen lemon tsami guda biyu. Ɗanyen lemon tsami ɗanye guda biyu. Ga ɗaya. Waɗannan dai gasu dai kana gani dai bai ƙarasa nuna sosai ba. Ka ɗauko ɗanye kore sosai za ka ɗauko. Kore za ka ɗauko. Sannan sai ka samo citta. Ka ganta ko? Sai ka samo citta. Yauwa, idan ka samo citta, kana ji na? To, in ka samo citta, haka yayi kyau. Yayi kyau sosai da sosai. Idan ka tashi wannan lemon tsamin, sai ka yayyanka shi haka, kar ka ɓare shi. Ana son har da fatar. Ka yayyanka fatar, ka yayyanka shi haka. Ka yayyanka shi kamar haka. Yauwa, kamar haka. In ka yayyanka shi, sai ka dukansu sai ka yayyanka su. Sai ka zuba su a ruwan zafi, a tukunya. Sai ka samu tukunya ka sa ruwa cikin kofin nan guda biyu. Cikin wannan kofin, kun gan shi dai? Kamar sa, cikinsa guda biyu. Idan ka sa cikin shi guda biyu, to in ka sa cikin shi guda biyu, in ka tashi sai ka yayyanka wannan lemo sai ka zuba a ciki. Ita kuma wannan tafarnuwa, sai ka sami irin abun nan wanda ake goga kuɓewan nan haka. Sai ka goga sai tayi laushi, ko kuma ka daka ta in za ka iya daka. Za ka iya dakawa, za ka iya gogawa saboda ɗanya ce. Ɗanyar tafarnuwa za ka samu, ba busasshiya ba. Ɗanya. In ka daka ta, sai ka haɗa da wannan lemon tsami. Sai ka dafa su. Idan ka dafa su suka dahu sosai da sosai, sai ka sa rariya. Sai ka tace.
idan ka bar su suka samu kamar minti 30 suna dahuwa sai ka sa rariya sai ka tace. Bayan ka tace duk kofi ɗaya kamar wannan haka, kofi ɗaya kamar wannan sai ka ɗebi zuma. Ka samu zuma cokali ɗaya ake so, zuma cokali ɗaya sai ka sa a ciki sai ka gauraya. To in sha Allahu in ka sha kamar cikin wannan kofin, ka sha kamar cikin wannan kofin da safe, da daddare ma ka sha. Ka yi haka, ka yi haka, ka yi haka in sha Allahu sati ɗaya kawai ka ga abin da Allah zai yi. Sati ɗaya kawai duk ƙibarka sai ka zaizaye, sai ka koma yadda kake da in sha Allahu. Duk ƙibarka kuma ba irin wannan ramewar za ka yi ta muni, a ramewa za ka yi mai fa'ida. In sha Allahu. Nan shi ne ƙarshen bidiyon namu, sai dai ku saurare mu a wani bidiyo na gaba wanda za mu iya kawo muku in sha Allahu.